wallahi yau zan yi maganin ne shi. In aje abinci a cikin gidan nan lema in rasa? Ni aka yi wa haka? Kowaye da yau wanda ya yi wannan abin zai ga sakamakon shi. Maganin bera zan sa. Ni aka yi wa haka ko? Ni za a yi wa wannan aikin? Wallahi kowaye shi yau zai ga sakamakon shi. Bara dai ku ga. Zan yi maganin mai shi bari ku gani. Go! Tsohuwar mata, irin wannan mata, kawai ke girki, su baga yadda ake marar nan, ina jin yunwa. Inda irin wannan dubu ba inda za mu je muna nan zo ka fata dawo. Ya da zaman ka kaman ba kai ba. Uwar gida lafiya? Uwar gida? Wannan ya. Alhamdulillah yau ya ci. Wai kina kina farin ciki kuma Dole in yi farin ciki. me ya faru? Na kama barawo. Kamar ya ban gane maganar ki ba. Kullum nake aje abinci ake ci a gidan nan yau maganin bera na sa na yi maganin mutum. Kamar ya ni ba gane Maganin bera ni kuwa. a'a ni wannan mai magana ki daina irin wannan wasan da Allah. Ba na sai irin dola irin Me wannan. kira maganin bera mana? A'a ki daina irin wannan. Ni ba na ni in muna magana da mutum ba na so ya samu zoliya. Kawai ki magana Da gaskiya. gaske maganin bera na sa. Wannan magana Yau na kama barawo na alhamdulillah. yanzu me kike nufi da Allah? Wallahi mai gida maganin bera na sa. Ba zan ki aje abinci ba. Sai abinci ana ta ci. A'a wani gida ki daina wannan magana da Ya na ganka haka mai gida. Lafiya? Na wallahi na fara yin zafi ne. Me faru? Wai gida ni wannan magana da kike ne. Da gaske maganin bera na sa mai Ina. gida. Bari in ɗauko maka ka gani. A'a ina ya mana. Haba. Lafiya? Wayo Allah.
Wayo. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Me gida? Wai gida. Me gida? Wai gida. Me gida me faru? Wai gida. Anya? Wayo Allah mu. Me gida lafiya? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Me gida? Me gida lafiya? Kai ne barawo. Me gida? Na shiga uku. Me gida? Dan namun nan dan Allah uwar gida. Me gida?